Hai, maba da rago dai ashe ba a hana masa fata ba. Hai, Abubakar sannu kan musulunmu wanda muke fata. Ka gama naka kana nasu gaskiya ka rike kai dai dan hajiya. Abubakar sannu kan musulunmu wanda muke fata. Dan hajiya. Ka gama naka kana nasu gaskiya ka rike kai dai dan hajiya. Na saba sako sunan ka rabbana a dukkan wake na. Yau ma na dawo a mun dan isar sa masoyina. To ka ƙara salatin nan gare shi dan Amina ma'aikina. Da alai har ashabu na saka su sun bi masoyina. Allah ka amince dan isar ɗaha wanda muke ƙauna. Dan hajiya ya zamto kamsila fatan mu. Abubakar sannu kan musulunmu wanda muke fata. Dan hajiya. Ka gama naka kana nasu gaskiya ka rike kai dai dan hajiya. Jamu mu je reza sai na kira ka mai kaifin yanka. Dan hajiya. Kai kabeji kake gun sutura na cewa zai fika. Dan hajiya. Suna daɗa mamaki in kai batu na cewa zai tanka. Dan hajiya. Kai ka tafila ne mai rushe barna ba shakka. Dan hajiya. Tunda ana haka dan hajiya gaskiya ya saka tonka oganmu. Abubakar sannu kan musulunmu wanda muke fata. Dan hajiya. Ka gama naka kana nasu gaskiya ka rike kai dai dan hajiya. Arjiyar lemo kan musulunmu wanda muke kauna. Dan hajiya. Wanda ya san matsalar matasa matashi zance na. Dan hajiya. Ko tafiyar kafa mato anan fafalke yayi suna. Dan hajiya. Wanda yake dan mu dole ne mu nuna mai kauna. Dan hajiya. Wanda yake shayar da al'umma ruwa da idanu na dan hajiyar mu. Abubakar sannu kan musulunmu wanda muke fata. Dan hajiya. Ka gama naka kana nasu gaskiya ka rike kai dai dan hajiya. Shi haske na wata idanuwa ashe bai cutarwa. Dan hajiya. Ta kofi ta yi gida da yardar buwayi mai kowa. Dan hajiya. Kana yi mun shaida har makiyan kama sun sarawa. Dan hajiya. Mansur M Ahmad waka kawai nake da darerawa. Dan hajiya. Kai tafi gaban nan dan haka ga makiyan ka suna fama a oganmu. Abubakar sannu kan musulunmu wanda muke fata. Dan hajiya. Ka gama naka kana nasu gaskiya ka rike kai dai dan hajiya. Yaran oga dai ba zai gaza wajen yin aiki ba. Dan hajiya. Mu ko babu taro batu na gaskiya ko ji ba wai ba. Dan hajiya. Babu butulci mu dai gare mu ban yi habaici ba. Dan hajiya. Kuma mu dai kullum to addu'a muke ba wasa ba. Dan hajiya. In ka nema gun Allah za a yi maka ba wai ba oganmu. Abubakar sannu kan musulunmu wanda muke fata. Dan hajiya. Ka gama naka kana nasu gaskiya ka rike kai dai dan hajiya. To a cikin tafiyar zan yi gaisuwa gun oganmu. Dan hajiya. Abba Kabir Yusuf gaisuwa nake daɗa babanmu. Dan hajiya. Ga Deputy Gwamna Abdulsalam mai bin oganmu. Dan hajiya. Sunusu Bature DJ Protocol na dawakinmu. Dan hajiya. Dan dole ashe dai kaska ta kan da haushin kifi mu mun yi kamu. Abubakar sannu kan musulunmu wanda muke fata. Dan hajiya. Ka gama naka kana nasu gaskiya ka rike kai dai dan hajiya. Kai idan suka ce da baki a bayan ka mun ga farin kirji. Dan hajiya. Na MB Shehu majeja ka kai mu motar tai gunji. Dan hajiya. Tunda turare dai ba kamar ya almuski naji. Dan hajiya. Tukur Muhammad ma an sanar da ni aiki naji. Dan hajiya. Tukur Muhammad dai fage za mu rike shi da adalci mai gidanmu. Abubakar sannu kan musulunmu wanda muke fata. Dan hajiya. Ka gama naka kana nasu gaskiya ka rike kai dai dan hajiya. Kabiru mu je ba gaba a wazuma gorin zaki. Dan hajiya. Kamsilan dai yankin nan ta rijiyar lemo ko sinki. Dan hajiya. Ya faɗan na sako duka sunan kukar na ware ko haki. Dan hajiya. Wanda ya san darajar duka manya ba ma mamaki. Dan hajiya. Shi kuwa ɗan sanda shi ya san irin darajar kulki oganmu. Abubakar sannu kan musulunmu wanda muke fata. Dan hajiya. Ka gama naka kana nasu gaskiya ka rike kai dai dan hajiya. Tuntuni mun gamsu da kamsilan ga wanda kake nema. Dan hajiya. In Allah ya yarda dan hajiya kai ne zaka zama. Dan hajiya. Kai wane suka rewai su je farautar kura ma. Dan hajiya. Zaki ko adawa na ji baya sarai ni shi ma. Dan Ku hajiya. faɗa wasu kaji zabi tashi suke yi to mu sai dan hajiyar mu. Abubakar sannu kan musulunmu wanda muke fata. Dan hajiya. Ka gama naka kana nasu gaskiya ka rike kai dai dan hajiya. Abin
mamaki alkairanka suna ta zuwa kullum. Dan hajiya. Suna daɗa mamaki sun ga ɗan Abubakari kullum. Dan hajiya. Tunani sai ya tsaya sai su ce a bashi zama damdam. Dan hajiya. Lallai sanni da mu taimakon ka sun ka jiyo shi katsam. Dan hajiya. Mu mun yarda da ƙaryar rago ba zai suna ba mu je ɗan hajiyar mu. Abubakar sannu ga musulun wanda muke fata. Ɗan hajiya. Ka gaba da ka kana nasu gaskiya ka rike kai dai dan hajiya. Malam Ahmad sannu lafiyar karabi ya karata. Dan hajiya. Muna addu'ar samun lafiya gare ka a waƙata. Dan hajiya. Karnukan ga sanya shiru dan shirin ka kaji aƙidata. Dan hajiya. Jam'iyyar NNPP ta mu ce fa mu ba ma wauta. Dan hajiya. Don ku sani komai lokaci gare shi a yanzu akwai ɗan hajiyar mu. Abubakar sannu ga musulun wanda muke fata. Ɗan hajiya. Ka gaba da ka kana nasu gaskiya ka rike kai dai dan hajiya. To maganar samu gobe jibi kullum baiwa ce. Dan hajiya. Kai kuma ka dace dukkan rijiyar lemo mun ce. Dan hajiya. Shi matsayin koko bai wuce a sako kan wace. Dan hajiya. Babu abun kusa gare ka na jima hajiya ta ce. Dan hajiya. Kuma babu halin ki kai dai gare ka nima shaida ne ɗan hajiyar mu. Abubakar sannu ga musulun wanda muke fata. Ɗan hajiya. Ka gaba